Assalamu alaikum warahmatullah. Al'ummar duniya barkanmu da warhaka. Fatan kowa na lafiya na cin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah ala kulli hal. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Kamar dai kullum abubuwa suna ta tahiya, lokaci na ta tahiya, rayuwa ma haka na ta tahiya. Kullum ba za mu gajiya ba da kira ga 'yan uwanmu matasa, domin ku ne madubin da al'umma take dubi ta kowane fanni. 'Yan uwana matasa, dukkanin wani abu wanda ba zai iya ba ma rayuwarmu ci gaba ba, ko ba zai iya sa mu gina gobe mai kyau ba domin al'umma da mu suke koyi, to ya kamata mu guje shi. Matasa, ina kira gare mu baki ɗaya. Duk lokacin da aka ce matashi ya gurɓata, to al'umma ce ta gurɓata. Duk kuma lokacin da aka ce matashi ya yi shiru, to al'umma ce ta yi shiru. Muna gani muna ji wani za ya zo ya yanke gobenmu, mu kasance 'yan kallo. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana matasa, duk inda kuke a faɗin duniya, ku kasance masu tunani ne mai kyau. Ku kasance bururrukanku su zama na wanda za su amfane ku, su amfani al'umma. Wannan shine burinmu. Ko da ba yau ba, mun san wata rana za a wayi gari ba mana. Amma abin da nake gani shine, dukkanin wani abu wanda ba zai iya gyara mu ba, kada mu soma yin shi. Kiranmu kullum ga 'yan uwanmu matasa shine, kada ko da yaushe abin da ya shafi ɓangare na ci gaban ƙasa, ko kuma wani al'amari na kowa da abin ganshi zan ce, kowa da irin tunanin shi da kuma abin da yake hangowa da abin da yake tsara mu kanshi. Idan aka zo ɓangaren ƙasa, kada ka ce menene kake tunani ƙasarka za ta maka. Kai ka yi tunani menene za ka yi wa ƙasarka, domin ci gaban ƙasarka shine mafi alkhairi gare ka da kuma al'ummar da suke kallon ka, suke sauraron ka, da kuma wanda za su biyo baya. Saboda haka matasa 'yan uwanmu, ku yi haƙuri da kiran da muke muku. Mun san wasu ba sa jin daɗi, to amma ba mu da wani zaɓi ne da ya wuce haka. Ba mu da kuma wani gata da za mu muku da ya wuce mu kira ku, ku duba dukkanin abin da yake da kyau, wanda zai iya gyara gobanku, ya gyara goban al'umma, shine ya kamata ne. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Ma'assalam.